yi riguma tsakanin kasuwar Rima da bakin kofa asibiti. A nan katin nan kura masu dogi. Duk suke zuwa suna maganin da yake. Hanza. Na ba na ce muku shi ya san abin da zai faɗa. Ashin na rantse da Allah ba za a haɗa zumunta da wannan yarinya ba. Allah ja za su zai aure ta ka zo ka dinga kushe wata kana wata yar gumama ce. To da fa kai ka taimaka masa ne? Gumamar kenan tsinaniya. Ya ga gini wannan. Kaza. Ai so da bai ci ba. Wallahi da ku yace ba. Kudi ne. Ai, na ga mai din shi tare. Ai da za su gane Allah ya ka dauke dariyan nan. Da hadari ne. Da hadari kan gobe. Muka roki hadari ya zauna. Pick up action. Wai ne kana san kice mun ita take taimaka masa wajen karatu. Ita take kai ka taimaka masa ne? Ba dan Allah dan Allah. Action. Au, wai mama kana san kice ita ce sai Allah ya tsine. Wallahi mama ba wani munafici. Nan fa yaje aure. Idan ba sai Allah ya tsine wannan ba kice shi ke wata taifi. Wannan sai ya take shi. Ni wallahi duka ji ka ga su ba. Wallahi ka fada sai ta yi zafi ka ba ga ba din da tun da ya fara duka. Wallahi mama bakin ciki ne. Nan fa yi auren ta. Ka ga duka sa. Amma ka ji saboda na samu wata take so na za ta aure ni zan aure ta ka ga duka sa sai na mare ka. Action. Allah ya miki albarka kin. Mama. Wannan yarinya wai wannan abin ga wanda ya kawo ta nan mata ita zai aura budurwarsa ce. Wallahi yarinya kirki. Wace zai aura? Gashi na shi. Har can mun dan yi mantuwa me kake ne kin san nan dawa? Me kawo ki nan? Ma wace sai mun kisa. Sa'idu kuma ku ganta dan Allah salat. Dan Allah ku je wannan sound sun abun nan ku shi muna sanar. Take one action. Mama. Na'am. Naga Kole. Shi ma wannan Kole. Sound. Action. Action. Sajida. Na'am mama. Na'am. Fito. Lafiya mama. Lafiya? Fito. Ya akai. Sajida. Na'am. Ni dai ba abin da ma zan ce. Kin gani na fasa ki tambaye ni baya ban karasa ta tafi unguwa ba. Ai shine in ce na ga kin tafi kuma kin da wani abin ne ya faru? To ai ne zuwa aka yanzu aka ga mu labari. Kin san mijinki? Amu alaikum assalam. Nawa? Sa'idu? Na'am. Dauki waya ka kira min yayanka. Wai me ya faru? Waya ta ba ta aiki amma akwai abokina da muka zo tare da shi. Bari in kira shi sai kawo. Kira shi ma zai kawo. Sadiq bani waya. Ka kira shi. Mama hatsari suka yi ne? A'a. To me faru ne naga da hankali ya tashi. Assalamu alaikum. Kira mishi. To. Sai ka juya haka. Da ka kare shi da rai. 8 master shot 1 action. Ta. Ina yi ne na gaji. Ya gare. Fara biyu. Sai godiya. Kai kawata yan kake wani jemeji ne kamar kin yi kuka. Allah bure ne su gawa. Sai mu dauka. Jawo kuna ba mu matsala. Ana ruwa da yana yi ba biyu. Har sai ya dauke shi. Calling silent. Labulan fa ya tsinke. Ta. Allah ya